To ga kwanan nan kwana biyun nan wallahi ina gaya ma ba na kan wuri ina gaya ma wallahi ya za a yi ne yanzu wai wallahi baba ina gaya ma wannan tunin jiya har mu ɗan shaye-shaye ta wallahi ɗan satin ma da muke yi yaran ba sa wucewa yanzu kafin ne Allah ba mu sa'a wata yarinya ta dan zo wucewa ko wani ya dan zo wucewa wanda dai ka gane ai za mu zare ma ido mu karbi kaya ina gaya maka alhamdulillah Allah ya kawo su amin ba na wiwi ma ya ga ana miki magana kina tafiya me a da kanki kin ga sa'an ta anan muna cewa ki ba mu da kina mai magana ni ba mu da kan muna da ake gani kuna wa mutane kwaci anan to wallahi bari ku ji ba za ku taɓa iya musamman da kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dan Allah ki hakuri wallahi tunibi ya samu wannan bala'i wallahi rashin sana'a dan Allah kin san yanda halin da ake ciki dan Allah ki taimaka mana mama maman mu kuware kana